Baiwar Allah, ɗazu na ga filasin ɗinki me ya faru ne? Rage baki. Ayo. Baiwar Allah da me kuma? Kauna take so kauna. Ayo. Ina son ki. Ayo. Rage baki. Amma ban da sana'ar da zan turo gidanku, kawai ki haƙuri ki auri wani. Zan kashe kaina muddin baka aiko gidanmu ba. Dan aure wani na gwamnati in mutu. Kin san me? Har kin sa ni tunani. Kawai da kin san me kawai ki yi tunani. Ayo. In yi tunani fa kake cewa. Kai ya kamata ka yi tunani. Saboda rayuwarmu da ni da kai ba fa kuɗi fa yake bukata. Junanmu kawai fa muke bukata. Kin ce ba kya buƙatar kuɗi lefe fa. Kin san lefe shi sai da kuɗi ake yi. Bukatar laifi ba na bukatar komai. Rage baki. Tunda kin ce ba kya buƙatar lefe, shi kuma sadaki fa, shi ma kin san ai kuɗi ake bayarwa. Sadaki na ma kawai Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Babban burin ki yanzu a ce miki. Ina roƙon Allah ya nuna mu ranar auren mu da ni da kai. Rage baki. Ayo. Oke kin ga dan saurayi kin makale min ko? To kin ga baran ƙata zo kiyo na ki ganni da kyau. Rage baki.